Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Dan Allah ba haka bane abin da nake faɗa. Babana shine mai adalci wanda ya riga bana kizo kici mun fuska. Ina tunanin babanki zai zo har babanki zai zo ya kada babana akan kujeransa. Kwarai ma ko shakka ba. Wannan ne baban naki ba? Kwarai. Wannan ne baban ki. To an yaga post. An yaga. Pastor babana ka yaga? An yaga post. To pastor wannan tsohon gwamnati na gida. Ku sauke manhajar kallo a Play Store da App Store domin ku sha kallo. Sunana Umar M. Sharif. Ina gabatar muku da manhaja mai suna kallo inda za ku sha kallon fina-finan Hausa a duk inda kuke a faɗin duniya. Kar ku saki a baku labari. Ku sha kallo lafiya. Na rago na abale. Ina farin cikin tela muku masoya wata sabuwar manhaja mai suna Kallo Apps. Kuma wannan manhaja za a iya rika samun ta ne a Google Store, Play Store, duk ma ɗaya ne, amma dai ka shiga Play Store ɗin ka yi installing ka shigar da bayananka. Duk wasu fina-finan mu da kuma web series da muka yi su lokutan baya da kuma na yanzu za a rika tanewa da su. Da rabbana. Yayyo, san da zuwa anti kike tafi? Yanzu nake tafi. Alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Taro muke yi ne? An ta yi wannan gabaki ɗaya gidan ne kuka tattaro kuka zo. To bara yanzu in je in kawo muku abin sha sai in da in zauna mu sha hiran mu. Ni fa daga cewa sista zan zo gidanki gaba ɗaya su gashi sun tattaro sun biyo ni. Ai mami antin namu ne tana da farin jini sosai amma dai da fatan anti kin dafa mana wannan ciwon ɗaki mai daɗin haɗi. Aji ta. Amma ni anti dan mudan naki nake son ɗan karan daɗi. Za ki samu kake da. Inda muka shigo gidan nan ku ganshe ta ma sai zancen abinci kuke yi. Ina matukar jin daɗin hakan shi yasa na ƙara ƙarfafa ƙawance tsakanin da garin masara na masalina. Wallahi gaskiya ne. Ana iya sarrafa garin masara na masalina don yin nau'in abinci daban-daban kamar su tuwo, burabusko, dambu, fate-fate da sauran nau'ikan abincin gargajiya. Za ku iya tuntuɓar mu a babban ofishinmu Block C5, Block BA Umar Musa Yar'adua Way, Millennium City, Miss Commissioner Layout Kadan. Amira, kin ga yanda skin ɗinki yake wani kyau? Wani irin mai kike shafa? Zo ki gaya mana. Ai tun da masoyina ya gabatar min da zumar shahatoni na sa kafa ne fatali da waɗannan mayuka masu tsadar banza. Shahatoni kuma? Ai shan zumar shahatoni wanda aka tanada domin gyaran fata zai saki alfahari da kanki ko yaushe. Ke kuma ya baki sa ankon ba? Wallahi sun matse na rasa wannan tumbun na wanda me kama. Ina gabatar miki da zumar shahatoni wanda aka tanade shi domin hana tumbi sakat. Yakan narka kitse ya matse tumbi ya sa ki koma da shape ɗinki yanda kike. Rabu da mayuka masu tsada cutar da fata. Rabu da bleaching, rabu da dukkanin wasu siminti na ƙarya. Dage da amfani da zumar Shahad Honey domin ƙara ingancin lafiyar fata da kuma maintaining body shape. Shahad Honey muna da skin and body beauty, akwai ladies care and beauty wanda aka tanada domin matan aure, sannan akwai quick slim honey domin sayan ɗaiɗai ko sari. Kwa iya tuntuɓar waɗannan lambobi da ke kan akwatunan kallon ku ko adireshin mu da ke Suite 1A Binta Ɗanbabba Plaza, Audu Bakowe da ke Kanon Dabo, Nigeria. Fina-finai na dacin waɗanda suke sa tuna baya, fina-finai na yanzu waɗanda suke motsa zuciya, daɗaɗɗen waƙoƙi na da na yanzu duk akwai su a manhajar kallo. Muna gabatar muku da manhajar kallo mai ɗauke da fina-finan Hausa masu ɗebe kewa. Muna da tsarin biya na sati ɗaya akan kuɗi naira 500, sati biyu kuma akan naira 900, sai kuma tsarinmu na kwana 30 akan naira 1300 kacal.
Ku je Play Store domin ku sauke manhajar mu mai suna Kallo. Mun gode.